Salatul istikhara wato wani sirri ne da Allah madaukakin sarki ya ba ma mutane ta yanda idan kana so Allah madaukakin sarki ya baka zaɓi duk lokacin da abubuwa biyu suka zo gabanka kana son ka Allah madaukakin sarki ya zaɓa ma mafi alkhairi a cikin shi ko kuma duk lokacin da wani abu ya tinkaro ka ka roki Allah madaukakin sarki ya baka zaɓi to zaka yi wannan salatul istikhara din to Allah madaukakin sarki kuma tabbas duk wanda yake yin salatul istikhara yana neman Allah madaukakin sarki ya bashi zaɓi to tabbas Allah madaukakin sarki zai zaɓa mai mafi alkhairi kar kawai ka rinka yin abu haka kurum to shi kuma salatul istikhara abinda mutane da yawa ba su fahimta ba shine galibi yanzu malamai ko in ce bokaye da suke shiga rigan malanta su ce su malamai ne amma bokanci suke boka ne shi ba malami bane shi sai su ce wai ai za a ma istikhara ka kawo kuɗi ko kaza amma duk wanda ya sani a ilimance a sunna ba wanda yake ma mutum istikhara shi yake ma kanshi ko babanka bare ma istikhara ba ɗanka bare ma istikhara ba kai zaka ma kanka istikhara sunan da manzo Allah ya koyar kenan ba wanda yake ma wani istikhara saboda haka wani yayin da yake ce zai ma istikhara ya saka bar hanyar Allah kai shirka istikhara kai zaka ma kanka ka zo kai raka'o'i biyu yanda ake yin istikhara kuma shine idan mutum ya zo yayi sallah raka'a biyu nafila kamar yanda ake yin nafila yayi sallah raka'a biyu idan kai sallah raka'a biyu ka karanta Fatiha ka karanta sura kai ruku'u kai sujjada kamar da ake a kowane sallah to idan ka zo tahiyan ƙarshe malamai sun rabu biyu shin lokacin da ka gama tahiya ne zaka karanta addu'an da ake yi ko kuma bayan ka sallame wasu sun ce bayan ka gama tahiya sai ka karanta addu'an wasu kuma sun ce idan ka sallame sai ka karanta addu'an amma ni na fi yadda da karantarwa malaman da suka ce idan ka gama tahiya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah sai kai addu'an ka na istikhara ita kuma wannan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inda ake yi shine zaka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibatu amri فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان وارضني به wannan addu'a ita ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibata amri faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان وأرضني به to duk wanda ya karanta wannan addu'a lokacin da ka zo wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li wasu malaman sun ce zaka iya faɗan wannan abin naka idan aure ne ka ce Allah idan ka san cewa wannan auren alkhairi ne a gare ni abin da kake faɗa kenan zaka iya idan ka gama karanta wannan larabcin sai ka faɗa da Hausa ka ce ya Allah idan ka san wannan abu alkhairi ne a gare ni Allah ka tabbatar da shi idan sharri ne Allah ka kare ni sannan abu na ƙarshe shine shin idan kai wannan addu'a mafarki zaka yi kaga cewa alkhairi ne ko kuma sharri ne saboda galibin mutane suna cewa idan kai salatul istikhara idan ka gama idan alkhairi ne zaka yi mafarki Allah ya nuna ma wannan kuma ba gaskiya bane ba sunnan manzo Allah bane sunnan manzo Allah shine idan ka yi Allah madaukakin sarki zai kawo hanyar da zai sauƙaƙa ma wannan abin kaga wannan abin ya tabbata duk hanyar da zaka buka goce mai sai kaga yana binka to alkhairi kenan amma idan kaga kana bi yana zillewa to an karba addu'an salatul istikharan ka kenan sai ka bar wannan abu a fahimta ko wannan shine abin da ya tabbata akan salatul istikhara kuma nace kowa shi ke makan shi ba wani bane yake ma wani Allah madaukakin sarki ya wato sa mu dace